Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu sake kasancewa daidai wannan lokaci mai albarka. Da fatan kowa yayi sallah cikin ƙoshin lafiya. Wato duk wanda ya kalli wannan abin da muka sa muku zai so ya san wannan wani kalar fim ne, ko kuma idan ya kalli wannan fim ɗin zai so ya ce ya ƙara kallon wannan fim ɗin. Domin wanda ya yi wannan fim ɗin ba wai karamin actor bane, ya saba yin fina-finai da yawa a baya masu kyau, masu jan hankali, masu cakwakiya. Wato wannan fim ɗin ba ku takaitaccen labarin akan yadda aka tsara fim ɗin. Shi Abdul ya kasance mutum ne wanda ya kasance ya fi son kuɗi akan komai. Zai iya kashe kowa, zai iya yin komai akan kuɗi. Ya kasance a koyaushe kuma wani na son ahalinsa. To ma abin da ya faru a cikin ahalin nasa, akwai wanda ya haɗa hannu da ɗan siyasa. Bayan kame kuɗi kimanin karo 10,000 a naira kenan zai iya kama kimanin miliyan 30 ko 40. Wato kuɗin su ya samu matsala sai ya ajiye su a wani gida inda ba kowa ne sani ba. To shi kuma ɗan sanda dama yana faɗan wannan kuɗin shine zuwa ya kama shi. Da kama shi, bayan ya kama shi to shi kuma Aftan wato da shi da kawun nashi dama sun saba yin kamar inkiya. Shi ne mai inkiya na mai inda gidan yake. To amma kuma ta ƙasa na ƙasa shi ma akwai wani babban jami'i wanda yake son mallaka wannan kuɗaɗen, domin yana son mallaka su ne domin ya kusa ya ajiye aiki. Kuma yana da wata 'ya wadda shi wannan Abdul ya yi amfani da ita, domin shi ma yana buƙatar wannan kuɗaɗen. Wato Abdul sai ya ƙarya labarin da ya kasance ba labarinsa ba. Labarin wani salihi ne shi ma wanda aka mai shirin, sai ce ai shi ne ya karanta mata labarin da ya kasance duk ƙarya ne. Shi labarin da ya bata duk ba gaske bane, kawai soke ta fito da shi daga gidan gogoro, sannan ya samu shi ma ya je kwamo shi wannan kuɗaɗen ya tafi da su inda ya so je ya je holewar sai abin da ya ga dama. Wato shi ma ɗan sandan nan ya ga da ebe kuɗaɗen nan gaba ɗaya. Shi Abdul da ya san ɗan sandan ne ebe, sai ya je ya buga jabin kuɗaɗen. Da ya buga jabin kuɗaɗen sai ya zo kwashe masu kyan sai ya ajiye mara kyan. Shi kuma ɗan siyasa da ya gano inda waɗansa suke sai ya tuwo 'yan daba. Aka zo aka yi cakwaki, aka yi rigima. To shi kuma wancan na da wata 'yar ƙarama 'ya wadda yake so. Bayan fitowar shi daga gidan yaron, shi wanda kasance salihin ba wai Abdul ba. Bayan fitowar shi daga gidan yari, shi ne suka kai mai hari suna so su kashe shi, domin sun bayar shi ne kwashe kuɗaɗen a shi ba ruwansa bawan Allah ba shi ya bi kuɗaɗen ba. Sai Abdul ne duk suka yi abin da suka dama. Bayan kai wa 'yar wancan hari, shi ne Abdul ya ga da ya bi kuɗi da kuma ya taimaki wancan wani fim. Sai ya taimaki wancan. Shi ɗan iskan Abdul ba wai taimakon ta yi ba. Kuɗin tun daga farko ya ga da ya kwashe su, ya zuba jabi marasa kyau a wajen, domin kuɗin abin da ya faru shi dai jabi ne. Kai Abdul na gidan iska. Domin sanin sunan wannan fim ɗin da kuma shi ya kallon ka cikin wannan babbar sallar tamu, ka ji duk gun mai turin da suke unguwarku ko waye na san ba zai yi a ce ba shi da wannan fim ɗin ba. Ka ce ma ya sama fim mai suna ɗan wasa. Fim mai suna ɗan wasa. Mun gode. Ku biyo mu a cikin wani bidiyo na gaba domin kawo muku sabbin fina-finai wanda ku ji daɗin kallon su. Mun gode.